addini suna shan wahala. Yanzu a Najeriya abokan zaman mu kiristoci, kirista babban limamin coci shine lamba biyu a kasar nan, amma ba wanda yake cewa dan me. Ka shiga pejin kiristoci, idan pasto ya sai jirgi private jet murna ake masa, amma malami wallahi ya canja riga in aka rinka tsine masa. Ba fa wai bata wai canja ba, wani riga ya canja. Yanzu malamin addini ɗaya aka samu minista, kamar duniya za ta tashi. Pastoci nawa aka yi gwamnoni? Wallahi ba komai bane in addinin mu muke ba mu sani ba. Maganar da ya kamata kiristoci ne za su faɗa, amma yau musulmi ne suke gaya wa junansu. Yau musulmi suke gaya wa junansu. Hasada, kiyayya, wanda kuma duk abin da zaka faɗa game da minista madauka Malam Isa Ali Fantami, akwai ministocin da me shi a kansu, me shi a kansu, amma me yasa ba su tsola ido ba? Me laifinsa? Malamin addini ne shi ne kawai, karka fitar da wani, ba shi da wani abu. Laifinsa malamin addini ne. Ba fa wai bincike aka yi a matsaikatarsa aka samu ya sace kuɗi ba, ba wannan ba ne ba. Me laifinsa malamin addini ne? Kullum in za a nuna kuskurensa, wa'azinsa, sai kuma a nuna ya zama minista. Saboda su a orientation ɗin da suka samu ba yadda za a yi mai wa'azi zai zama minista. Wannan shi ne asalin jahilci da addini da rusa addini da baka sani ba. Mu koma baya da baya a tarihi. Wai zamanin annabi su waye ministoci ne? Su waye gwamnoni ne? Waye shugaban ƙasar ne duka? Wannan ba shi ne asali? Asali annabawa su ne shugabanni, sahabbansu kuma bayan su ne shugabanni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, yace kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Banu Isra'ilawa ma tun kafin mu, al'umar annabi Musa, annabi Isa da annabawan da suka shuɗe, yan siyasan su annabawan su. A lokacin da wanda zai ja aya ya fassara ya zama shine dan siyasa, ka san siyasa za ta yi kyau. To amma duk dan siyasar da baya so siyasa ta yi kyau ba zai so mai jan aya shigo ta ba. Kuma asali din ta masu jan aya da fassara ce, shi fashin ta yayi. Amma kuma yau yake jin wai malamai su shigo siyasa shine ba daidai ba. Asali in dai masana addini za su yi jagoranci, al'amura za su gyaru aƙalla aƙalla. Bari in maka misali na wawawawa yadda kila za ka fahimta. A lahira fa, idan mutum ya cuce ka kuka je gaban Allah, da me za a biya ka? Da ladansa. To yanzu mutumin da bai iya sallah ba sai ya cuce ka, in kuka je lahira da me zai biya ka? Duka biye ma, ya cinye ma kuɗi a duniya, kuma a lahira bai da sallah da za a ɗiba a baka. Shi kansa neman ta yake yi. Wallahi na san 'yan siyasar da wasu sun yi gwamnoni, sun yi sanatoci, billahi lazi in ya tsaya tsayuwar tsawon sallah yadda ka san zai kama zakara, haka za ka ga wani baje ya buɗe mu. To aƙalla mu ɗauka cewa malamai ma in suka shiga siyasa su ma satar za su yi kaza. Ya in sun satar maka a duniya, in an je lahira suna da sallar da za a biya ka. Tunda dai satar ta zama dole, in dai sai an yi. Aƙalla ai mai bi wanda kake tsammanin zai biya ka ko yana da abin biya, shi kake ba wa mai bashi. Amma mutumin da bai da ko sisi ya ce ranta mun kuɗi, in ya cinye da mai zai biya ka? Babu. Babu. To da haka ina jan hankalin 'yan uwa mu fahimta, mu gane muna ƙin addinin mu ba mu sani ba, muna rusa addinin mu ba mu sani ba. Yanzu duk mutanen da suke cewa Fantami ya yi resigning, ya yi resigning, ya yi resigning, in ya yi resigning fa ba za a ɗauke sa a ɗora a kujerar ba. Kuma yanzu da ya yi resigning, billahi lazi wani arni za a ɗauko a ɗora a kujerar. Me ya ribar ka? Ka yi wa arnanci aiki baka sani ba. Wani babban ɗan siyasa yake gaya mu, yace malam wannan kujerar da kake gani mutane da yawa ba su sani ba, tun zamanin shagari rabon da aka yi ta arewa, kujerar ministan sadarwa tun zamanin shagari rabon da aka yi ta arewa. Saboda tun da 'yan kudu suka gane ƙimarta da darajarta, musamman wanda ba musulmi ba, suka riƙe mata wuta. Yanzu ne aka yi juyin juya halifa aka kai mana ita sau ɗaya, amma muna ta tsine mata ta koma, ba ma so.
ba ma so wanda wace iriya al'umma ce wai wace iriya al'umma ce mu ba wani laifi face laifin me yasa ya zama malamin addini kuma me yasa ya zama minista su a tunanin su malamin addini ya ci gaba da zama a cikin wahala to kuma banda sakarcin ka da haukakka malam Isa Alfantami irin kwaman sauran malaman addini ne duk abin da kake takama da shi yana da shi shi asali ma addi karatun addinin sa ba shi ba ba makaranta yayi ba bai da certificate na Islamic studies bokon da kake takama da shi shi yake da shi shi ilimin sa na addini a gida yayi abin irin wannan majalisan da yake Allah ya sa yana da kwakwalwa ya tsantsanci abin da ya tsanta har ya zama abin da ya zama ko Saudiya da yake karantarwa a can ba alifun ba'un yake karantarwa ba ba qala Allah qala rasul yake computer science ya karanta kuma a ingila ba dai kololuwar inda zaka je ka koyo ilimin zamani ba kenan malamin boko ne to dan me ka tsane shi certificate din sa ma yafi naka kyau kila yafi naka kyau duk wani minista da zaka daga yau ba wani ministan da zai daga masa takarda ya masa barazana da ita babu shi dan kololuwar inda za su je ingila ce ya je ba ita ce karshen ka abar arnab ba kuma ya je dalaka ina fadakar da mu ina jan hankalin mu ya yan uwa mu gujewa rusa kanmu da kanmu yau makiya sun yi nasara a kanmu ba sa bukatar in za su yi fada da mu sai sun tunkare mu sai su gwara mu kawai su hada mu fada da kanmu wani lokaci ma wallahi ba sai sun sa baki ba ba sai sun sa baki ba suna kallon mu ba komai ya ja mana haka ba jahiltar addinin mu da kuma tsaba son zuciya da hasada shi ya ja mana wannan a lokacin da kirista ya yadda faston sa ya shugabance shi kuma matukar fasto zai shugabance shi yana kyauta zaton al'amuran sa za su gyaru domin me cewa a gyara ne yau gyaran ya zo hannun sa ba shikenan ba amma mu a wannan lokacin muke cewa a'a namu ba su iya ba namu ba za su yi ba namu kaza namu kaza namu kaza ba kuma ina bawo malam kariya bane ba ban ce malam ma'asumi bane ba zai iya yin kuskure dan adam ne ban taba jin shi ma ya ce shi ma'asumi bane da ya ce ma na san malamai ba za su yi masa shiru ba to amma da man farkon matsalar da zaka fuskanta da dan adam ka ji cewa ba zai kuskure ba to tun daga nan ka samu matsala da shi duk mutumin da ka dauka ka bashi isma kake ganin wannan wankacce ne ba zai laifi ba to matsalar ka da shi ta farko ta fara kenan dan zai maka kuskura to in yi maka ni anan kuma sai kuma hankalinka ya daburce ka rinka ganin to ya wane zai kaza ya wane zai kaza in dai ana gaya maka sahabbai ga inda suka yi kuskure Allah ya ce ya yafe ga inda suka yi daidai Allah ya shi albarka shi ya kai sahabbai ne bai kai ba bai kai ba zai iya kuskure manzo Allah ya ce kullu ibn adam khata'un duk dan adam zai iya kuskure sai ya ce wa khairul khata'ina tawabun amma fiyayyen masu kuskure wanda in yayi kuskure zai ce na tuba shi mutum ba yayi kuskure shine bakon abu ba a'a yayi kuskure ya ki tuba shine matsalar sa manzo Allah ya ce da a ce dukkaninku za ku ki yin kuskure da Allah ya shafa duniya ya rufe ta saboda ta saba wa programming din da ya mata asali Allah ya shirya duniya ne ya halicci yan adam ya san za su yi laifi kuma ya shirya ya gafarta musu in sun ne